Masu saurare Assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Juma'a za a ji cewa Amurka ta sanar da ƙaƙaba sabbin haraji kan ƙasashe da dama da take hulɗa kasuwanci da su, tana mai zargin cewa ƙasashen ba sa ɗaukar isassun matakan daƙile amfani da aikin tilas. Rahotanni sun ce an samu fashe-fashe a ƙasar Iran a bayan kalaman da shugaba Trump ne cewa Amurka za ta ɗauki ƙarin mataki kan Iran ɗin, lamarin da ya ƙara dagula yanayin tsaro a yankin. Gwamnatin Najeriya ta ce kungiyar Boko Haram na satar yaran da take garkuwa da su ne don cike gibin mayaƙanta da take rasawa a hare-haren da sojoji ke kai musu. To ko yaya masana ke kallon wannan batu? To lalle yana cikin dalilan da kungiyoyin ke sace yara don kokarin saka su cikin sahunsu da niyyar cewa su gaje su, amma ba shi bane kadai dalilin da ke sa irin wayannan kungiyoyin suke haran yara. To a jamhuriyar Nijar, masu samar da sabis na intanet ga al'umma na koka kan wata sabuwar doka da gwamnatin kasar ta fito da ita kan ayyukansu. Irin wani abun an shayin shi a Nijar, a hudu wani haraji a ƙaƙabawa kamfani, ba a yi ba ko ina, a yi kwance uwa kwance. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin ashirin da ni Muhammad Anur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Masu saurare Assalamu alaikum. Muhammad Anur Muhammad ne ke muku maraba da kasancewa a shirinmu na hantsi na wannan rana ta Juma'a, wanda a cikinsa za a ji cewa Amurka ta sanar da kakaba sababbin harajin shiga da kayayyaki kan kasashe da dama, yayin da shugaba Trump ke kokarin farfado da manufarsa ta kare masana'antun cikin gida. Ana sa ran shugabannin zanga-zangar matasa a India za su gana da jami'an gwamnati a yau Juma'a domin tattauna bukatunsu na yin gyaran fuska ga tsarin ilimin ƙasar. Wasu attajirai 'yan Birtaniya su 120 sun buƙaci gwamnatin ƙasar ta ƙara yawan harajin da take tatsar su. Shi wannan wani abu ne wanda ba kasafai aka cika ganin shi ba, amma kuma ba wani abun mamaki ba ne. Su da yawa masu arziki suna taimaka ma a ƙasashensu in ita ƙasar ta shiga wani hali, ko kuma a'a ita fatin da ke ci suna da kyakkyawan mu'amala da ita. To akan ce Allah ɗaya gari banban. A Najeriya ko kasafin kuɗin ƙasar ne na wannan shekara ke fuskantar sabuwar suka bayan rahotanni sun bayyana zargin ware maƙudan kuɗaɗe da sunan gudanarwar wasu masarautu da kuma wuraren ibada, ciki har da masallatai da coci-coci. Wannan lokaci ne da muka samu kanmu wanda kuɗaɗe na boge na ƙarya da ake warewa don a dace a ce an taimaki ƙasa da 'yan ƙasa, 'yan Najeriya su samu more rayuwa, sai zama ta cewa kasafin kuɗi ana yin shi ne yanzu kawai ne yadda za a cika wasu ajihunai. To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin har da labaran kasuwanci, tattalin arziki da kuma na wasanni. Yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji Rasha ta kai harin makamai masu linzami birnin Kyiv inda mutum 10 suka mutu, sama da 100 kuma sun jikkata. China ta gargaɗi Amurka kan sabon yakin kasuwancin da ta kaddamar na ƙarawa ƙasashe haraji. Kuma harajin kuma Najeriya na daga cikin ƙasashen da harajin ya shafa. Wannan zai sa kaya da ke fitowa daga Najeriya su yi tsada. Wannan zai sa wanda suke sayan kaya daga Najeriya su duba wasu kasashe wanda suke kawo kayan mafi sauki. To wannan ba karamin illa zai kawo ma arzikin Najeriya ba. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ma'aikata na ƙorafi kan wahalar da suke sha sakamakon gyaran hanyar Maraba zuwa Keffi a Nasarawar Najeriya. Yanzu hanyar nan na Maraba in ka bi ta baya ma sai ka samu wani lokaci gwara maka ma ka bi wannan hanyar da ake gyaran a cunkushe. Akwai wata ran har kusan karfe 1 wannan cunkoson ya kama mu, kuma wannan hanya ita ce kadai muke bi zuwa wurin aiki. To
To shirin ya kunshi waɗannan da wasu rahotannin amma za mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkama da warhaka da fatan an tashi lafiya. Bayan an sha labaran duniya a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa yayin da Amurka ke ƙara ƙarfafa dangantakarta da Saudiya, ƙasashen biyu sun rattaba hannu kan wata muhimmiyar yarjejeniya da za ta baiwa Riyadh damar bunƙasa shirinta na makamashin nukiliya. China na ci gaba da samun gagarumar nasara a fannin fasahar kirkira ta AI a yayin da take ci gaba da yi wa Amurka fintinkau. A Najeriya, kamfanin sarrafa man fetur na Dangote ya sake rage farashin man fetur ɗin ga 'yan ƙasar. To kai tsaye za ku iya bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka ciki har da tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar da Ghana har ma da Senegal. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kafin jerin rahotannin da muka tanadar muku sai an sha labaran duniya. DW labarun duniya. Iran ta yi kakkausar suka kan matakin Amurka na amfani da kadarorinta wajen biyan diyya ga jiragen da Tehran ɗin ta lalata a Hormuz. Gwamnatin Tinubu ta amince da ɗaukar sabbin jami'an soja akalla 28,000 a faɗin ƙasar. A fagen wasanni, gwamnatin Turkiyya ta sallama wani gabna sakamakon sanya ɗan kamfai a yayin atisayen tseren keke. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa tare a shirinmu na rana zango na biyu ne da shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Sunana Binta Ali Zurmi kuma nake farin cikin jagorantar shirin a wannan zangon. Inda a jerin watannin da muka yi muku tanadi za a ji cewa gwamnatin Najeriya za ta ɗauki ƙarin sojoji 28,000 da nufin tunkarar matsalar tsaro da ƙasar ke fama da shi na tsawon shekaru. Amurka ta kaddamar da shirin bazata na ɗaukar matakan gaggawa kan batun 'yan gudun hijira. Za a ji yadda China ke ƙara rage tazarar da ke tsakaninta da Amurka a fannin ƙirƙirarriyar basira ta AI. Waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafi a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tare da Salihu Adamu Usman. DW labarun duniya. Rasha ta kaddamar da jerin hare-hare a Ukraine. Shugaban ƙasar Bangladesh Muhammad Shahabuddin ya yi murabus. Friedrich Merz ya yi wa gwamnatinsa ta Jamus garan bawul. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Jama'a masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Binta Ali Zurmi ke farin cikin sake kasancewa da ku a shirinmu na yamma zango na uku kuma na ƙarshe na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Bayan Saluwa da Usman ya sanar da mu halin da duniya ta wuni a jerin watannin da muka yi muku tanadi, za a ji ƙungiyoyin addinai na Musulmi da Kirista sun kaddamar da wani sabon kundi na ka'idoji da sharuɗan sabbin matakai na wanzar da zaman lafiya ta hanyar tantance gaskiyar bayanan da suke yadawa ta kafofin sada zumunta zamani. A jamhuriyar Nijar, wani sabon rahoton kungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta Human Rights Watch ya zargi gwamnatin mulkin sojin ƙasar da yin mulki na kama karya tare da wargaza cibiyoyin dimokuraɗiyya. Bayan shekaru na rashin jituwar siyasa, gwamnatin Senegal ta sauya akalarta inda ta fito fili ta mara wa tsohon shugaban kasar Macky Sall baya a takararsa ta neman shugabancin Majalisar Ɗinkin Duniya. Waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafi a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya. DW labarun duniya. Dan ƙunar baƙin wake ya yi ajalin jami'an tsaro 15 a Pakistan. Mambobin kotun ICC sun tsige babban mai shigar da ƙara Karim Khan. Kwamitin IOC ya ce ba zai binciki shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino ba. Boko
7 daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25. Ahmad Abba. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku cikin shirma na safe ga wasu daga cikin kanun labaran da za ku ji. Wata babbar kotun Najeriya ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan mutane 3 da ke da hannu a garkuwa da ɗalibai da malaman wata makaranta a jihar Oyo. Bashin da asusun ba da lamani na duniya IMF ke bin ƙasashen Afirka ya kai dala biliyan 38 da miliyan 600 a jimlace. Amurka da Iran sun ci gaba da kai wa juna hare-hare a rana ta 13 tun bayan sake barkewar yakin. To ga cikakkun labaran duniyar. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku cikin shirma na hantsi ga wasu daga cikin kanun labaran da za ku ji. Wata babbar kotun tarayya da ke Najeriya ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan mutane 3 da take zargi da garkuwa da ɗalibai da malaman wata makaranta a jihar Oyo. Jigajigan jam'iyyar PASTEF sun fara juya baya ga Usman Sonko na Senegal da ke takaddama da shugaban ƙasa Basiru Faye. Amurka da Iran sun ci gaba da kai wa juna hari a rana ta 13 tun bayan sake barkewar yakin. Ga labaran bi da bi. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International kuka samu a daidai wannan lokaci. Nasiru Sani. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanin labarun duniyar. A cikin labarin za ku ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara adadin cibiyoyin rundunonin sojin ƙasar daga 8 zuwa 12 domin inganta tsaron ƙasar. Sannan Macky Sall ya yi alkawarin inganta martaba da aminci ga Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da neman zaben shugabancin majalisar ke ƙara ƙarfi. Sannan mambobin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC na shirin kada ƙuri'ar yankan ƙauna akan babban mai shigar da ƙara na kotun Karim Khan. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Rundunar sojin Najeriya na neman jami'an ruwa a Jallo kan zargin sayarwa 'yan ta'adda kayan soji. Za a ji hukumomin Najeriya sun kaddamar da bincike kan jirgin Enugu Air da ya kauce daga kan titin jirgin. Kazalika dubbai 'yan kama wuri zauna na Isra'ila sun mamaye masallacin Alƙasa na birnin Kudus. To kanin wasu takaitattun labarai na yau da kullum kenan da muke tafi da su daga nan TRT Afirka Hausa na ranar Juma'a 24 ga watan Yuli na shekarar 2026. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim. Jama'a masu sauraron mu Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da kawo muku labaru, sannan daga bisani shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Amma bari mu fara da labarun, da farko ga kanunsu. An karrama masana lissafi na ƙasar Sin da lambobin yabo na Fields Medal. Jihar Kano za ta kashe tsabar kuɗi sama da Naira biliyan 55 wajen gudanar da ayyukan ci gaba daban-daban. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta yi alkawarin taimakawa ƙoƙarin nahiyar Afirka na ƙarfafa tsare-tsaren kiwon lafiya. Kuna tare ne da tashar CRI